dukkanin yabon mu da godiyar mu su duma gun sa mafi yabo dan abu ne babban rabo baban mu dan nabi kan mu dan nabi jagaba manzon mu mai ceton mu daki yo mara tamka uban dakin dukkanin annabawa shugaba ga mala'iku na Khadija jikar mu goyen adana ɗan wahabu sarki mu ne dan halitta mai kyan halitta ɗamari mai kyan kulawa ne kulawa ne dana wane da landalami na gogagga azarfa ne kala gocin tsakar fuskar tsakar tsakar ga kyan saura sherarar ya musa ya cika ya yi lullu ya yi daidai ya yi kyau baya kama da na bautsirai canjinsa da haska cinye murmushi ga kyau ciya ga kanan leɓarsa jazuwar ga idansa gada gada tabbarbarin nono gwani na sukan bakin su irin jiransa a lankushe gashin muhammad ya fi isga da ce ciwar sun fuskanta ya kuma tsokaci harshen da ja farcen ja da fari kamar dinariya naman jikinsa a daure shi ko yana dire bai zankale a tsoho bai jikin a jirinsa ba maganarsa tamkar yayyafin da yake zuba na bazin da ya fi zuma idan ya fidda shi kyawunsa shi ne kyau gare shi ka fidda dukkan kyau da shi na rabu baban Fatima na Khadija babu kamar ya kai ba ƴaƴan annabi ba mu gaya maka ka ji mu sosai mai riko da hadisai yana yaƙi da ƴaƴan mai hadisan mu ba ƴaƴan annabi ba ya akuru jakin annabi uban gidanmu mu hadiman jakin annabi ga bajan kun kana son ka san da me muke tinkawa ana abdun li sayyidil anbiya'i wa wala'i da wani kadimu wala'i ana abdun li abdihi wa li abdil abdi abdun kaza digai intihai فهذا من ينتمي إليه ولا حاجة فيه لذلك الانتماء هو في بنية عن الكلك تره الكل عنه دون جناء وبروحي أبتدي تراب إماه ولو الفقد في قبل فدائي